haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da aka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake shi a gidan nan haram ne. Goma, ina jarumtar da take lafiya na ganka da a rikice? Ba kazar da bana taba. Amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu. ‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba. Ki fara karɓawa yarinya ‘yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya. Tsoro na Allah, tsoro na matangarin nan. A zahirin gaskiya ba za mu iya gane wanda yawa yarinyar nan fyaɗe ba daga bakin yarinyar nan. To amma idan za ta gane shi, za a iya masa hukunci? Ya zancen yarinyar nan 'yar gidan liman da mai gari ya mata ciki, ita kuma ya za a yi da ita? Dan Allah dai a yi haƙuri, saboda kan mu tona asirin kanmu da kanmu mu jawo kanmu tsinuwa a cikin gari. Alama ki kwantar da hankali. Ciki na aihuwa fa ake magana. Haka ne. Kar ku damu ƙorafe-ƙorafen ku gaba ɗaya mun damƙa su a hannun lauyoyi da hukumar kare haƙƙin yara ƙanana da mata. Hayin Sallau. Once upon a time, in an uncultivated, uninhabited, and inhospitable region. Ku daina sakin ƴaƴanmu da tallako ko da aike ko mun basu sakaka kamar dabbobi. Ka isa ni in faɗa ka faɗa? Tsohuwar matarka ce fa Adama. Har tana da liman. Wai liman ba har kawai na ɗauke ka na saka ba? Me ka sani? Allah ya ci zuciyarka. Ka fito fili ka ɗaura min alwala in ka iya. Ni rabona da kiwon masu fuka-fuki tun ina garin ɗan shi. Hayin Sallau. There is no law, no constitution, no justice, no education. Aure na da ni da kai, ko da kace aka auro shi sai ka sake ni. Ba ya zaki maka. Sallau, sake ni ko in karya muƙamuƙinka. Adama! Magamakumau Investment present Hayin Sallau. Hayin Sallau. Allah ya ƙara ma lafiya. Ka yi shekaru irin na dabino. Extortion, rape, child labor, and domestic violence becomes tradition. Hayin Sallau. Zina ya aikata ko kazafi yayi zaka tsaya kana zane. Allah ya Waye miki cikin nan? ban sani ba. To ko tsohon naki ne miki ciki? Magana ce ta mu ta gida. To get rid of the suspense, watch Hayin Sallau. Usman Ahmad Musi movie. Executive producer Jamila Umar Nagudu. Producer Yunusa Muazu. Story and screenplay Aminu Umar Muta Nasara. Directed by Ali Gumza. Hayin Sallau.